Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka. So insha Allah a yau muna ɗauke da wani airdrop mai suna Tari. Tari airdrop schemes blockchain ne wanda ake ginawa a halin yanzu, wanda ba a riga an yi launching ba. So akwai quest, ma'ana Twitter da za a je a yi wasu tax da sauransu. So airdrop ne dai mai matuƙar kyau wanda ya samu goyon bayan manyan kamfanonuwa. So don haka kar mu yi wasa da wannan airdrops. So insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi register da kuma yadda za ku yi wannan tax ɗin da yadda Allah. Sannan kuma idan kana cikin group ɗinmu na ACA Arewa Crypto Asset za mu ajiye ma link ɗin kamar haka. Idan baka ciki to ka duba description ɗin wannan bidiyon, akwai link ɗin group ɗinmu, sai ka yi join domin samun update akan abin da ya shafi crypto baki ɗaya. So da fari dai za ka zo ka taɓa wannan link ɗin kamar haka. So idan ka taɓa shi zai kai ka cikin Chrome browser direct. So idan ya kawo ka cikin Chrome browser direct, a nan gurin za ka ga sun ce maka login with X. Za ka ga sun ce maka login with X. So za ka jira nan gurin sai ka taɓa ka yi verify you are human. Za ka yi verify as you are human, insha Allah. So za ka jira shi dole, kada ka yi gaggawa, dole sai ya nuna maka, sai ka zo ka taɓa wannan login ɗin. Idan ka taɓa wannan login ɗin already zai nuna maka ka yi connecting da Twitter ɗinka. So a nan gurin abin da ake buƙata za ka saka, zai iya nuna maka ka yi login account ɗinka, zai iya nuna maka, to duk ba matsala ka yi login ɗin. So yanzu bari mu sa details ɗin na login ɗin Twitter ɗinmu insha Allah. To kamar da kuke gani gashi nan mun riga mun yi login ɗin account ɗinmu. Already kana yin login account ɗinka already automatically zai yi connect. So kun ga logon ɗinmu na Twitter, so ya riga ya connect, to alhamdulillah. So abinda za ka yi a nan gurin shine akwai, za ka yi wani completing tax ne, za ka gan su ga su nan gurin. Da fari suna buƙatar ka yi following ɗinsu a Twitter, sai ka yi following ɗinsu insha Allah. So bari mu taɓa mu je mai following ɗinsu, ko kuma bari mu review, bari mu fara following ɗin wannan. Bari mu fara yin following ɗin wannan. So za ka zo ka yi following ɗinsu. Kunga suna da subscribers mutum 190. So kai ka yi back bayan ka yi following ɗinsu, sai ka ce verify. So zai yi verify insha Allah waje 3 minutes dai haka. So sai ka zo nan gurin ka ce review all quest, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi kamar haka, to nan gurin abin da suke buƙata suka ce ka yi repost, sai ka taɓa, sai ka je ka yi repost na wannan, sai gashi nan wannan shine repost. Idan ka taɓa nan za ku gani yanzu idan na taɓa na yi all repost already, na riga na yi, sai ka yi back. Za ka iya musu ma like, duk ba damuwa bane ba. So idan ka yi back sai ce verify, sai ka taɓa verify. So nan gurin shi ma wannan already na riga da ma na yi shi. So nan ma abin da ake buƙata suka ce ka je ka yi repost ɗinsu, shi ma sai ka zo ka je ka yi repost. Zan iya musu ma hada like, shi ma sai ka yi back, sai ka ce verify. Shi ma zai ɗauki minti 3. Shi ma wannan abin da suka ce ka je ka yi retweet, shine repost ɗin dai, sai ka ce repost, sai zan iya musu ma like shi ma gabaki ɗaya. So sai in ce verify. Shi kuma nan abin da suke magana suka ce check your join our mailing list. Shi kuma nan za ka saka email ɗinka. Misali gashi za ka saka email ɗinka. So za ka saka email ɗinka. Idan ka saka email ɗinka, idan ka taɓa saka email ɗinka, sai ka taɓa wannan check email ɗin nan. So za su tura maka da link, sai ka je ka yi verify na email ɗin kamar yadda za mu nuna muku yanzu insha Allah. So kamar da kuke gani gashi nan sun tura mana da link ɗin da za mu je mu verify ɗin email ɗin mu, sai mu taɓa, sai ka shiga cikin link ɗin. So bayan ka shiga sai ka zo nan gurin ka ce verify, sai ka ce verify.
So don ka ce verify za ka jira ya verify din email ɗinka. So already email ɗinka ya riga ya yi verify, ya shiga daga cikin list. So haka za ka yi wannan. To nan shi ma suka ce ka je ka yi repost, za su baka 100 diamond ɗinsu. Sai ka ce repost ɗin, sai ka ce like, shi ma sai ka ce verify. Shi ma nan gurin ka je ka yi repost. So nan gurin kawai check out of my house, kawai ka yi post, shi ma ka ce verify. Shi ma nan gurin suka ce ka yi connecting TG community ɗinsu, sai ka taɓa. Nan gurin abin da ake bukata za ka saka ƙasar da kake, ka saka number wayar da kake Telegram da ita. Misali ga ita, zan saka Nigeria ba. To wannan ita ce number na 92. Ita ce number da nake Telegram da ita, babban number ta, babban account ɗina. So lahiya lau. Suka ce we just send you message, please confirm. So sun ce za su tura min message a cikin Telegram ɗina, sai in je in duba. So idan na je na duba kamar haka, zan ga gashi nan an tura min message ɗin gashi. Sai in ce confirm. So ina cewa confirm shikenan, sai in dawo nan ciki. Ina dawo nan ciki sai in ce accept. Kun ga hotona da ke kai? Sai in ce accept. To shikenan sai in taɓa verify. To shikenan na yi connecting. To nan kuma shi ma abin da suke bukata ka yi connecting da Discord ɗinka. Shi ma sai ka yi connecting da Discord ɗinka. Sai kun yi haƙuri saboda bidiyon kamar zai ɗan yi tsawo. Sai ka ce authorize. So idan ka ce authorize shi ma, sannan network ya ɗan ba mu matsala, to za ka iya dawowa daga baya ka yi connecting, ka ce verify kawai. Ya nuna ma haka ka ce verify. So kun ga task ɗin da ya mana complete. So sauran kuma duba sai complete ba. So za mu iya ƙara bin su mu ƙara duba. To frequently suke ajiye task. So don haka ka yi ƙoƙari ka rinƙa zuwa kana dubawa. Duk task ɗin da suka aje ka yi shi kawai. So gashi wannan suna checking ne. Sannan sai kuma join wannan email ɗin. Join ɗinsa. So shi ma insha Allahu za mu ɗan duba daga baya. Almuhim ɗin dai shi ne ka samu da Allah ka yi connecting, ka samu ka yi wannan, ka yi join ɗin group ɗinmu domin samun update akan kowane mining da za ka ga mun ɗora a cikin YouTube channel ɗinmu insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora.